madadin mai girma mai anguwar kofar kwari Alhaji Aminu mai anguwa da daukacin 'yan majalisarsa suna matukar farin cikin gayyatar ilahirin jama'ar musulmi zuwa wajen gagarumin bukin nadin sarautun wasu jajirtattun mutane masu sun kawo ci gaba ga yankin kofar kwari da jihar Sokoto baki daya. Waɗannan mutanen da za a nada a wannan ranar sun hada da Bashar Abubakar wanda za a nada a matsayin sardaunan matasan kofar kwari, sai Haruna Yahaya wanda za a nada a matsayin maji dadin kofar kwari. Akwai Malam Nasiru Mai Bulo wanda aka karrama shi da sarautar garkuwan mai anguwar kofar kwari, sai Alhaji Nasiru wanda aka ba sarkin noman kofar kwari, da Maniru Aliyu wanda za a nada a matsayin sarkin yakin matasan kofar kwari. Akwai Ibrahim Dan Tela wanda aka bayo sarautar matawallin kofar kwari, sai Aminu Mamman wanda za a nada a matsayin walin kofar kwari. Haka kuma akwai Kabiru Aliyu wanda za a nada a matsayin sarkin yamman kofar kwari. Akwai kuma Isa Aliyu wanda aka karrama shi da sarautar turakin kofar kwari, sai Abdulmajid Bashir wanda za a baiwa sarautar marafan kofar kwari. Akwai Isa Shehu wanda za a nada a matsayin shatiman kofar kwari, sai Isa Usman wanda za a baiwa sarautar talban kofar kwari, sai kuma Abubakar Aliyu wanda aka baiwa sarautar yariman mai anguwar kofar kwari. Za a gudanar da waɗannan shagulgulan bikin nadin sarautun a ranar Juma'a 30 ga watan Jun na shekara ta 2023 a fadar mai girma mai anguwar kofar kwari Alhaji Aminu mai anguwa da misalin karfe 10 na safe. Allah ya bada ikon zuwa. Amin.